li'adara shi'ifa faga ta kasi an tigara fata ware to bankasa 5. Wai ka fara karatun kuwa? Gashi ina nan da ka san fasarar wannan da kai mamaki. Mu muka tashi karanta jarida muhimman labarai muke dauka makaranta mun gama da ita. To ai ni ban ji karatun da kai. Gashi kai ai ba muhimman ba. Ni ai ban ji abin da ka faɗa ba. Li'adara sahaifa. A ban gane. Wannan ne li'andara? Ka ce kai wata ba'adara ce ta yi gudun hijira ta tawo kasan nan saboda zai mata auren dole. In ba ku san abu ku dinga tambaya. Ya ban sani ba. Nan abin da aka rubuta leadership. An rubuta leadership ka ce ba'adariya. Ai na ba'adariya za ta kasance a nan. Kuma nan gurin federal government ake nufi nan take anti-graft war to the bank. Abin da aka rubuta kenan. To ai ku ka san matsalar ku UPU kai. Ka mu ku LED mu kai. LED? Amma ba a ƙasan nan ba. A ina? Ana gaggaya maka abubuwa kana shirme? Banaka kofa ino da sa taraya. Wannan kuma ina aka same shi? Yana ake akan yadda mazaji ya dinga tarairayen matansu. Amma ba a nan gurin ba. Ga shi a rubuce, dan mahaukaci ne kai ga shi a rubuce. Gada kowa ya gani. Nan fa Bank of Industry aka rubuta. A haba. Kuma ka ce ka yi karatu sosai. Yi wallahi na ɗauka ma karatun da kai ma sosai ne ma. Wajen sautan mata. Tune ce ke na gaba da karanta ita ce mata.